ce. Wallahi kamar ba ita ba, amma duba ka gani. Ita ce mana, amma idan muna kokonto mu je mu tabbatar. To, amma dai kamar ba ita mu je. Ita ce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamar da ke muke waya go? Ƙwarai kuwa ni ce ba a wajen BBC ba ne? Sai na ga kamar ba yace na saba ganin ki a Instagram ba. Menene sirrin? Sirrin shine gidan hoton Abdooldee Studio. Babu shakka, a nan ne muke hoto na zamani kuma kala da 'yan birni. Muna hoton biki suna birthday da kuma portrait irin na 'yan gayu. Za ku iya samun mu a Lawan Dambazau Road. Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka. Za ku iya samun mu a shop number 37 H&H Plaza cikin garin Kanan Dabo.